you running? Running, running, running. Bas. Kai ku zo gona abin dan kalla a can gurbin Allah. Kai mutane suna bacci su mai daɗi da Allah ka zo ka tare. Allah ku zo gani wani abu mamaki a can gurbin Allah. Dama akwai irin wannan halitta a duniya. Akwai mana. Kuɗi ne fa a hannun su ba. Ku zo mu je mu karɓi kuɗin nan. To kai kana kallon su wasu skelet da kuma ka ce mu je mun ba su gama cika mutane ba. To kaga tunda ba mutane bane ai da mu iya karɓan kuɗin. Tunda kaga ba mutane bane. To sai ka je kai dan masu da son kuɗi. Kuma zuwa na yanzu kuma sai ka ce ka kuna ganin kuɗi ba mu je mu karɓi kuɗin ba. Yanzu akwai buƙatu da yawa amma gaskiya wannan wallahi wannan bai da wayo. To tunda ba ku je ba ni bane je. Ka dalla ku bar shi dalla. Da kuɗi na kuna gani to kuma sai mu je mu dan kai mana hankalin kafa kowa san kuɗi a duniya shikenan ka kuɗi a hannun abu kamar skelet da tilaga je karba. ba mutane bane. Inda ba mutane bane mu je mu karbe ba karban mu suka fi ba. Ya wa mana kai Allah ku bar shi dalla wannan duk ya su jajar ba mutane ne. Why are you running? Running, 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 running.